رزق على الأوقات، رزق على الأوقات أي أحيي الرصي مولانا وحد أرمني بطولا بلاء نقصي مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لا رأيت مظهر الجمال مولانا، لا تبقى ورد مظهر الجلال مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا، فكل ذا أمر إلهي يصدى مولانا. قد جل أن يكتب فيما أسدى مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا، لا تتألم إذا رأيت مولانا. هداية الخلق لذا خلقت مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا، أجر الأذى منهم ليلا تركنا مولانا. إليه مبلغ إلهي فاركنا مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. ما شاء الله شوير الشواء رضي الله تعالى وارضاه والنبي أمين. وحرص على الأوقات أي حرصي سنيك دعي أكلوك ما تكون فدعي وتقدموا متمي kula wa da kiyaye lokaci wahdar man yutula bala naqsi kai kiyaye wanda aka jarwe shi da bala'i na tauye lokaci duk wanda lokaci zai zaunar da kai ba za ku karuwa ba karuwa a duniya ba ba karuwa a lahira ba to ka kiyaye saboda lokacin nan shine rayuwar gaba ɗaya dan ya wuce ba zai dawo ba saboda muridi ya zamanto mai kula da lokacinsa mai nayi yau kullum ka yi ƙoƙarin gobe ya fi yau ka yi ƙoƙarin yau ya fi jiya haka abin ake so kullum mutum ya zamanto yana amfani da lokaci ina mai kiyaye lokaci lokuta kwata-kwata uku ne wani ya wuce wani kana ciki wani zai zo wanda ya wuce kan ya riga ya wuce ya fita a hannunka wanda kake ciki shine Allah ya baka dama to kai alheri a lokacin me zuwa kuma tsammani kake ko ka kai ko ba ka kai ba to saboda haka shi yake jan kunnenmu yana ba mu wannan tarbiyya cewa mu zamanto masu kiyaye lokuta masu kulawa da lokuta kyale duk mutumin da ya zamanto shi an jarabce shi da toye lokaci idan ra'aita mazharar jamali idan ra'aita idan ka ga mazharar jamali abubuwa da duk kake so suna faruwa shi ne mazhari na jamala la tafza kar ka yi girman kai ka sanya ɗagawa ba a'a kar ka ga kaman cewa iyawanka ne ya kawo ka samu irin wa'innan warda mazharar jalali idan kuma mazhari na jalala ta zo jalala idan ta sauko maka warda ka yarda ma'anar ka yarda shi ne ka yi haƙuri ka yi ta addu'a ka sani cewa abun zai wuce kuma hukunci ne na ubangiji saboda haka ibada kashi biyu ne akwai godiya akwai haƙuri abinda aka samu na jama'a sai a yi wa Allah godiya to kuma kowane hanya da ake yin bauta an tuttoshe hanya ɗaya da ta rage yanzu ita ce babu shukur saboda annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah har kamarsa na kumbura sai da Aisha ta ce a kai da aka gamar sa maka abin da ya gabata da ya nufi abin da ya ce zai ta afala a kuma abdan shakuran muna zama bawa mai godiya ba saboda haka duk mutumin da ya cimma wani matsayi to godiya ake so da shi ba ya yi ɗagawa ba
وارض مظهر الجلال مظهر جلالك وان يزو جوليك يا قليك سن الشوائيك لنا الله وكل ذا أمر الإلهي يصدع دكام سوائنا الأمر ونجي شكي بايد نسو قد جل حقيقة يا بوايا يا دوكاكا أن يعتبى أي مصدري فيما أستاجك عبد إباية لا تتألم إذا رأيت ألك إنك جر لديك نجن ذاتي إذا انكذا إذاية الخلق شوتر وحالتا حالتا تا شوتر دكي لذا خلقتا دون أكا كالي شكاية أجر الأذى منهم لي لا تركنا يا غدانه da cutarwa daga gasu ne don karka karkata zuwa gare su la tarkana ilaihi domin idan ba halitta tana cutar da kai ba sai ka karkata zuwa gare su balil ilahi tarkana a ka karkata duka rukunin ka ya kasance zuwa ga Allah idan mutum ya samu sabon abun hawa kullum hankalinsa na kan wannan amma ran da abun hawan ta kada shi ko ta lallace ko ta bata masa rai sai ka ji ya ce wayo Allah to kaga ya dawo ga Allah da abun bai baci ba da bai karkasa zuwa ga Allah ba yana nan hankalin shi na kan wannan abun da ya gaba da to shi yasa Ubangiji ke gudanar da cutarwa daga halittu don ka guje musu ka dawo ma Allah mahalicce ka mahaliccin ka fafiru ila Allah idan za ku gudu to kun gudu ku zo wajen Allah ne ajira al'aza min humri yalla tarkana ilaihim muballil ilahi farkana ya gudanar da cutarwa ne daga su halitta don karkata ta zuwa gare su a kai dai karkato zuwa ga Allah alhamdulillah fata abin da shi ya faɗa mana Allah ruwan iko aiki da su amin Allah ya yarda da mu Allah ya yarda da ayyukan mu Allah ya ba mu alheri duniya da lahira barke mu sharri duniya da lahira Allah ya kara wa annabi sallallahu alaihi wasallam wasila Allah ya kara mu da mushawara da kyawun cibiya da kara mu da Allah ta'ala wa ta'ala amin مشهور برهان ياسر رضي الله تعالى عنه الله يكرم سفره وخليفه في بكيت الله يكرم شهور له آمين الله يكرم على البركه الله يكرم على خير الدنيا والاخره خير من شر الدنيا والاخره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق على خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.